Kai zo in aike ka. Ka shiga nan gidan ka ci ana cewa Wayan ce ga ta nan Kuji kana gode. Wa alaikum salam. Kin fito? Na fito ya gida. Lafiya ba wallahi ya sama wa. Ya karo ya hanya. Lafiya da wallahi. Ba jira nake kaso. To me ya faru? Dama abin da nake so in gaya maka shi. Ga saurayin Aisha ya kai ta Bugatti. Saurayin Sumaya kuma ya kai ta 5G. Saurayin kuma Zainab kuma ya kai ta Annasiha. Ita kuma kaga saurayin Mariya ya kai ta Abubuwa. Ni kuma baka taba kai ni ko ina ba. To kin gama? Na gama. To kin gama? Na gama. To ni yanzu duk abin da budurwayen abokaina suke ban gaya miki ba. Gaya mun. Kin ga duwar kebi ta siyan mai mashin. Budurwar agwada ta siyan mai iPhone 13. Budurwar dan malam ta siyan mai Mercedes. Amma kuma duk ban gaya miki ba. Budurwar Anwar ita kuma ta siyan mai mota katuwa. Amma kuma duk ban gaya miki ba. Shine dan wata sun je sun yi wani shine zaki yau kina gaya mu. Kuma ban miki ba. Yanzu so kike magabu?